Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masoya masu bibiyan mu waɗanda suke yawan tambaya akan wai wane irin kwant ne a kwantikin Nura M Inuwa na gaskiya, saboda su sun kasa gane wane irin kwantikin ne wani Nura M Inuwa yake aiki da shi a shafinsa na YouTube. To ku biyo mu yanzu zan gwada muku kwantikin Nura M Inuwa na gaskiya. Sai ku shiga YouTube ku rubuta, za ku same shi ku mishi subscribing. Daga nan duk sadda Nura M Inuwa ya saki wani abu mai zafi kai ma za ka gani. Ga yadda za ka yi ka samu kwantikin Nura M Inuwa na gaskiya. Yanzu idan ka shigo wayarka to sai ka je nan ga, sai ka shiga YouTube, gashi nan YouTube channel. Idan ka shiga yawa sai ka dan jira yin nuka sai ka shiga wajen sacin wannan, sai ka idan ka shiga sai ka rubuta Nura. Yanzu gashi ni na rubuta Nura, ina so in sa M. Idan na sa M sai gashi nan ya bani Nura M Inuwa. To gashi nan za ka ga an rubuta min su da dama, gashi nan Nura M Inuwa daban-daban. To duka sauran na ƙarya ne. Wannan Nura M Inuwa sample shi za ka shiga. Idan ka shiga sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa to zai kawo ka ga gashi nan Nura M Inuwa yana da subscribing 235,000. to shi za ka taɓa. Yanzu ga subscribing nan gashi, idan ka taɓa haka to ka gane ya nuno maka ƙararrawa. To ƙararrawa sai ka taɓa ita ma gata. To ka ga all kenan. Yanzu ga shi kenan. To insha Allah idan kai haka duka sanda Nura M Inuwa ya ɗora wani abu a shafinsa kai ma za ka gani. Yanzu gashi nan ya ɗora wata bidiyo ƙarama. Yanzu bara mu je mu taɓa ta ku gani, ku tabbatar ma kanku. Yawwa. To shikenan, da zarar kai haka duk sadda Nura M Inuwa ya taɓo ya ɗora wani abu. Kaga wannan ɗan guntun bidiyo ya ɗora shi ne a watan Nuwamba 15 gare shi, kuma an samu mutum 25,000 sun saurara wannan ɗan guntun bidiyo da ɗora. To hada wassalamu jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Mune muku fatan alkhairi. Naku ne Sani Hamisu dan mutanen Nijar.